Wasu daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata a sani game da jaruma Fati Washa. Sunana Rafiyatu Bello daga nan Hausa Top TV. Fatima Abdullahi wacce aka fi sani da Fati Washa ba bakuwa bace a harkar fina-finai Hausa domin ta yi fina-finai da dama inda ta fice duniya ta santa. Jaruma tana ɗaya daga cikin manyan jaruman mata a masana'antar Kannywood wacce tauraruwar take haskawa a yanzu. An haifi jaruman ne 21 ga watan Fabrairu shekara ta 1993. Ƙwarewa da himmar da take bayarwa a wajen aikinta shi yasa ta fice a cikin 'yan matan Kannywood. A halin yanzu dai jarumar bata yi aure ba, amma akwai jita-jita da suka yaɗu a shekarun baya na cewa wasu daga cikin jaruman suna neman ta da aure. A cikinsu akwai Nuhu Abdullahi wanda ya ce ya so ya aure ta zama matarsa amma bai shirya yin aure ba. Haka kuma akwai ta jita-jitan take yawo na cewa Fati Washa da Adam A. Zango suna soyayya. Duk da dukan su bi basu fito sun karyata ko kuma gaskata hakan ba, amma kowa ya san cewa jaruma Fati Washa ta fi kusanci da Adam Zango fiye da kowace jaruma. Tun daga fim ɗin Sarki har yanzu suna tare. Sannan kuma jaruma tana daga cikin jaruman da suke ɗimbin mabiya a shafukan su na sada zumunta Instagram da kuma Twitter. Jarumar ta samu lambobin yabo da dama daga cikin gida zuwa wajen ƙasar nan. Daga cikin jerin kyautukan ta samu akwai City People Award. Domin samun sababbin shirye-shiryen sai ku ziyarci www.housetop.com ko kuma ku biyo mu akan shafukanmu na sada zumunta. Mun gode. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.